Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a wannan channel namu na AD TV. Idan yau ne zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon darasi. To yau kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon namu, bidiyon zai yi magana ne akan yadda ake ɗaukan green screen. Majoritin mutane suna tambayar mu cewa menene green screen, wanda idan mutum ya zo canza background ɗin bidiyo ɗin shi sai a ce mishi wai ai sai ya ɗauka a green screen, ba su san ya za su ɗauka ba. So shine muka ce za mu muku bidiyo yadda ake ɗaukan green screen ɗin. Shi yasa ba mu ma ɗaura muku bidiyon yadda ake canza background ba, muka bari sai mun nuna muku yadda ake ɗaukan green screen ɗin tukunna sai mu zo mu muku bidiyo akan yadda za ka cire green screen ɗin ka canza background ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon domin nuna muku yadda ake ɗauka. To da farko za ka ɗauko kenan kore dai kaman wannan, ko kuma wanda ya ɗan fi wannan haske. Sannan idan ka ɗauko sai ka sa bidiyon kamar yadda kuke gani, gashi nan muna nuna muku. Idan baka da camera stand, za ka yi ɗan wani haka da haka, sai ka haska da torch, sai ka samu idan gurin da cotton sai ka sa fil ko allura haka ka rirriƙe da cotton. Idan kuma babu cotton sai ka nemi wanda za su rirriƙe maka kenan. Sannan sai ka nemi kyamaran da za ka yi amfani da shi, kamar yadda kuke gani mu gashi nan da waya muke ɗauka, sai mu haska da torchlight kuma yana ba mu abin da muke so. So wannan shine bidiyon yadda ake ɗaukar green screen kamar yadda kuka ga mun nuna muku. Sannan kuma ba iya wannan ba, idan kana buƙatan duka ɗakin da kake ko kuma studio ɗin da kake son ka canja shi, ka ɗauko wani guri ka sa, ko kuma wani ƙaton guri ne ko katanga haka, duk inda kake so sai ka sa green screen ɗin a gurin. Idan ka sa shi a duka jikin katangan, to in ka zo editing za ka canza background, zai cire ma duka katangan sai ka ɗauko wata kasa. To yanayin yanda ka saka, yanayin yanda zai cire maka. Mun gode da bamu lokacin ku da kuka yi domin sauraron mu.